koyi iliminsa saboda Allah to zai samu nasara. Duk mutumin da kuma zai koyi iliminsa don ya samu abun duniya ko at-tara'us ko ash-shahra hubbud dunya, to wannan mutumi yayi asara. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man ta'allama ilman mimma yutagha bihi wajhu Allah ta'ala لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. duk wanda ya nemi ilimi wanda ake neman sa saboda fuskar Allah ana yi dan Allah, amma bai neme shi ba sai dan ya samu wani abu na duniya, to wannan mutum ba zai ji ƙarshen aljanna ba ranar alkiyama. Da haka Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Da haka idan za a yi ilimi sai a neme shi dan Allah. Ad-da'watu ilayhi, kira izuwa ga me? Kira izuwa ga wato ainihin ilimi. Kuma da'awa izuwa ga wato ainihin ilimi din. Akwai lokacin da mutum zai da'awa akan mimbarin hutuba. Kai amfani da damar ka a matsayinka na malami da ake jin magana da ka hau mimbari, ka yi da'awa, ka gaya mutane gaskiya, ka gaya mutane halin da ake ciki ta hikima da fasaha, ba tare da cin mutunci da cin zarafi ba. Idan shugaba ne yake yin abin da ba daidai ba, a hau a gaya masa cewa yana kuskure ta hanyar magana wacce take mai tausasawa, ba ta hanyar magana mai kaushi da za a gaya wa shugabanni ba. An fahimta ko? Don ko shugaba in za ka gaya masa magana dole akwai yadda za ka fuskance shi wajen yi masa bayani, ba kamar yadda za ka yi sauran mutane ba ko? Saboda wani lokaci shugaba yana jin wato giyar mulkinsa sai amfani da wannan damar kuma ya cutar da kai, wanda cutar da kai kuma cutar da al'umma ne da yawa. Amma da hikima a fito a gaya mara gaskiya, wannan abu bai dace ba, kaza wannan yayi daidai. Ko shugaba ko mai kuɗi ko ma wane ne, a hau mumbari a gaya musu gaskiya, ko talaka a gaya musu gaskiya abin da suke ba daidai ba. Kun ga wannan da'awa ta hanyar mai khataba ko kuma alƙal muhadarat, bangaren abin shi muhadarat, a zo a yi wa mutane da'awa, a yi musu wa'azi, a yi lakca. Misali a zo a shirya lakca akan falalar sahabbai, a shirya lakca akan me aibin zagin sahabbai, a shirya lakca akan me falalar neman ilimi. Wannan yana da kyau. Alƙal muhadarat ko da'awa ta bangaren me majalis, kamar yadda muka sa littafi anan muke yi, shi ma duk da'awa ne da wazi. Ina fata an gane. Ad-da'watu ilayhi sai me ar-rabi'a as-sabru 'ala al-adha fihi, hakuri akan me cutar wadda za ta samu mutum game da sha'anin ilimi. Ko shakka babu idan har mutum yana da'awa sai ya sha wahala, dole sai mutum ya sha wahala. Akwai mutanen da dole sai sun yi maka wauta. Akwai mutumin da gaze zai fito ya gaya maka magana sai kai haƙuri ga kauda kai. Wani za ka gaya mar gaskiya, kuma gaskiyar nan da ka gaya mai ba ka gaya mai don ka ci mutuncinsa ba ne, ka gaya mai tsakani da Allah ne. Amma wani zai iya jin haushin ka, wani kuma zai fito kai tsaye gaya ma bakan magana, to sai kai haƙuri. Kai malami ne sai ka ji a unguwa ana ta zagin ka, ka yi wata magana wacce ta shafi gaskiya sai ka ji ana ta yawo da zagi, wani ma ya daina maka magana, to dole sai ka yi haƙuri. Dama haka dawa take. An fahimta ko? Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato Allah ya rahama ga dan uwana Musa, faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabara, au kama qala an-nabi alaihi wasallam. An cutar da shi sama da haka amma yayi haƙuri. Ga annabi Yunus, arsalnahu ila 100,000 aw yazidun, mutum wajen 100,000 ko su karo akan haka kamar yadda ya tabbata. Ga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ma amana ma'ahu illa qalil, shekara 1,000 ba 50, shekara 950 yana da'awa, amma me mutum 83 ne kawai suka imani da shi, su suka shiga cikin wannan jirgin nasa. Kaga wannan yana nuna me hakuri mutum zai yi, dole sai yayi hakuri. Akwai lokacin da zaka zo kai ta wa'azi cikin mutum 50 a samu ai riba mutum 5 su karɓi wannan da'awar taka, wallahi kai nasara. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umurun na'am. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shiryar da wani mutum guda ɗaya ta sanadiyarka, wallahi shi yafi ma alkhairi sama da umurun na'am. A baka wasu
raƙuma jajaye wanda suke na alfarma. Yanzu sai mu ce shi ya fi alkhairi sama da abaka ma kama kan gidaje da jibajibai. Mutum ɗaya ya shiryu wallahi ta sanadiyar. Allah malaukakin sarki ya sa mutane su gane hanya ta sanadiyar dan mu samu waccan falalar waccan alkhairi. As-sabru ala al-adha fihi, haƙuri akan cutarwar da wato take cikin sa. والدليل قوله تعالى دليل فلن الله مدوكين سركي بسم الله الرحمن الرحيم والعصر الله يجي ina rantsuwa da zamani wasu suka ce lokacin sallar la'asar domin lokaci ne wanda yake mai daraja hafizu ala salawati was salati alwusta kun ga sallar la'asar kenan ko ita ce salatul asr da haka Allah yana rantsuwa da wannan lokaci innal insana lafi khusr haqiqa dan adam tabbas yana cikin asara al-insan lafi khusr tabbas yana cikin me asara wato sai aka ga taukidi har guda biyu a wannan aya innal insana lafi khusr inna ay taukidi haqiqa tabbas dan adam lafi khusr tabbas yana cikin asara kun ga sai aka taukidi guda nawa taukidi guda biyu kuma dama mun sani a larabcin ana so a kawo a karfafa maka magana ana ganin kaman ba za ka gane ba ana so ka bude idanuwanka sai a karfafa maka magana ce Ibrahim zakiyun Ibrahim mutum ne wanda yake mai kwazo kaga wannan kana magana da mutumin da yake mai fahimta sai ka ce inna Ibrahima zakiyun to ka dan fara samun mai dan karkadewa kwakwalwa wallahi inna Ibrahima la zakiyun wallahi hakika Ibrahim zaki ne kaga to anan ka samu mutumin da yake mai wato yana da gaba yana da kamar wato kwakwalwarsa ba ta fahimtar abu sosai sai an masa taukidi sosai to amma sai Allah ya ce innal insana lafi khusr sai ce illa alladhina amanu sai waɗanda suka yi imani wa amilu salihati suka aikata ayyuka na kwarai wa tawasaw bil haqqi suka yi wasici da me da gaskiya wasici da gaskiya shine mutum yayi aiki yayi gaskiya kuma yayi umarni da ai gaskiya wata wasau bis sabri suka yi wasici da hakuri wasici da hakuri shine mutum yayi hakuri a rayuwarsa kuma yayi umarni da ayi me ayi hakuri qala ash-shafi'i rahimahullahu ta'ala wannan babban malami ne cikin magabata Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah Allah ya masa rahama yace لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم أنقانكو لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم دا الله مدوكاكين سركي بيسوكد وتحجة أكن خلقت السبب إلا هذه السورة sai wannan sura kawai lakafathum da ta isa musu ta zama hujja ita wannan sura mai wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr a wata ruwayar wasu na cewa ainihin maganar da ya faɗa shi law lam ya'lam an-nas illa hadhihi as-sura lakafatu da mutane ba su san komai ba na hujja sai wannan sura kawai da ta isa musu to anan gurin abinda Imam Shafi'i yake so ya gaya mana cewa da Allah bai saukar da wata hujja ga halittarsa ba sai wannan sura da ta isa musu kaga wannan yana nuna mana lalle wannan sura tana da girma kwarai da gaske tana da girma sosai kuma ta tattaro hujjoji da abubuwa daga ciki akwai mai abinda ake kira ne haƙuri wa tawasaw bil haqqi akwai gaskiya ko gaskiyar nan ta shafi alqur'ani da me da hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shafi maganganun magabata ta shafi dukkan wani abu da yake da alaka da shari'ar musulunci al-haqq min rabbik kaga ko an gama gaskiya daga gurin wa ubangijinka kenan in aka faɗi kalmar alhaqqu zai ɗaukar maka alqur'ani zai ɗaukar maka sunna zai ɗaukar maka dukkan wani zance wanda yake wanda alqur'ani yake nuni a kansa ko kuma yake fa'idantarwa zuwa gare shi sannan kuma ga as-sabr haƙuri
wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace was-sabru diya'u, shi hakuri haske ne. Duk mutumin da Allah ya bashi hakuri to wallahi zai ci riba a rayuwarsa, kuma zai ji daɗi, zai samu abin da yake so. Hakurin da ya kasu kaso uku. Akwai hakuri akan jurewa wajen bautar Allah, akwai hakuri wajen me mutum abin da ya same shi na raɗaɗi yayi hakuri. Akwai kuma hakuri na kaddara, idan kaddara wato ainihin ta samu mutum, kaddarar da ba haka aka so ba, shine wa sabru thalathatu aqsam, sabrun ala ta'atillah, gashi nan mamala ya kawo hakuri akan me biyayyar Allah. Yanzu mutumin da zai dukufa kawai shi ba abin da ya sani sai ibada, sai sallah, sai karatun alqur'ani, sai azkar, to wannan ko shakka babu yana kan alkhairi, kuma yana hakuri akan wannan biyayya. Shi sa ranar tashin alƙiyama hadisi ne ingantacce cikin sahih Bukhari da sunan na Ibn Majah, Allah zai kira bawansa cewa wai ba kai ne lokaci kaza da lokaci kaza kake kaza ba, ka sani ka kiyaye ce ina sani, ba na rufa maka asiri ba, ka rufa mu asiri. Ba kai kake kaza ka koye kana saban Allah, iyalanka ba sani ba wanda ya sani, kai ne na rufa ma asiri, to yau na rufa maka asiri. Haka Allah zai ba wa mu'mini ranar tashin kiyama. Shi ko wanda ba mu'mini ba, kishiyar haka ka same shi Allah ya kiyaye. Akwai kuma hakuri akan abin da yake haramu, mutum ya hakuri ya kauda kai ya ki aikata haramu. Akwai hakuri akan kaddara Allah da ta zo mutum wato sharran kenan ko, to Allah mulkin sarki ya dakatar da mu. Lakafatuhum wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari yace rahimahullah, Allah ya masa rahma, babul ilmi qabla al-qawli wal amal. Wannan babun ilimi ne kafin fada da aiki, shine babul ilmi qabla al-qawli wal amal. In ka koma kitabul ilmi za ka ga wannan abin, ina ji shine babi kusan na 10 ko kuma 11 ban manta ba a cikin sahih al-Bukhari. Babul ilmi qabla al-qawli wal amal, ya kawo ayoyi innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, ya kawo hadisai man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, di ya kawo wa'annan a ciki. Innamal ilmu bit ta'allum, kadai dai ilimi yana tabbata ta hanyar aji a koya. Imam al-Bukhari ya kawo a karkashin wannan babul ilmi qabla al-qawli wal amal. Wad dalilu qawluhu ta'ala, dalili fadin Allah ta'ala, fa'lam, kai sani wato kaje ka nemi ilimi, annahu yanda shi yake la ilaha illa Allah, babu abun bauta da cancanta da gaskiya sai Allah. Wastaghfir li dhanbik, kuma ka nemi gafarar zunubanka. Mala yace fa bada'a bil ilmi, sai ya fara da ilimi, wato Allah ya fara umarni da ilimi qabla al-qawli wal amal, kafin fada da aiki. Wato sai mutum ya je ya fara zuwa makaranta, ya fara yin karatu, sannan kuma zai fara yin da'awa, kuma ya fara aiki da wato wannan ainihin iliminsa. Ina ga nan ya kamata mu dakata, insha Allah sati mai zuwa sai mu dora ga wato nukta ta gaba. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kira sallah ko?